Assalamu alaikum. Insha Allahu har yanzu dai muna cikin wannan sabon app da su Bonbot suka sake shi, wanda yana da fa'ida sosai a cikinsa. Shi ya sa ma muka yanke shawara da kuma sha'awan ya kamata a ce mun yi taƙaitaccen bayani a kansa, iya gwargwadon abin da muka fahimta. Sabida dimo ana ƙara zurfi a cikinsa, ana ƙara fahimtansa insha Allahu. To yanzu za mu dubi abu ne mafiya muhimmancin da ya kamata mutum ya sani, ba wai komai za mu yi bayani a kai ba. Abin da ya fi kamata ka sani insha Allah. Yanzu abu na biyu yau da za mu yi magana bayan mun yi bidiyo a kan shi Explore, yau za mu yi magana a kan tracker ne. Na biyun nan kenan. Za ka dawo da shi waje na biyun nan za ka ga ya nuna maka a sama, ya nuna maka wallet tracker. A ƙasan wallet tracker zai nuna maka live da kuma summary. To za mu fara shiga wajen live trade. Bi ma'ana trade ɗin da yake live. To a nan za ku ga ya nuna muku jerin lokaci da wallet ɗin ya fara zama live ɗin, yake live kenan, yake kan trading. Nan kuma jerin wallet ɗin ne, jerin wallet ɗin ne, wallet na mutane kenan, kamar ka ce account numbers. Wannan kuma jerin token ɗin da suka shiga ne. Wannan kenan, wannan kuma adadin abin da suka siya. Wannan kuma market cap na token ɗin da suke ciki. Afuwa, wannan kenan a taƙaice. Wannan iya abin da zai sanar da kai kenan. To bayan ya sanar da kai za ka iya ka shiga kamar shi ko wannan na farkon dog ɗin nan, za mu iya mu shiga. Idan mun kula shi wannan dog ɗin, mun kula market cap nashi har ma ya kai 3.6M. Kuma phone aka ƙirƙire shi kwana 3 da suka wuce, da awa 10, amma kuma ya kai wannan ga volume nashi, ga kuma liquidity nashi. A nan bai nuna mana liquidity a kulle yake ko a buɗe ba. Amma insha Allahu shi ma za mu zo mu yi bayani gaba yadda mutum zai gane ta hanyoyi daban-daban, ba hanya ɗaya ba insha Allah. To wannan kenan abin da yake nuna maka. Sai kuma nan chart nashi, ga chart. Market cap, price. Wannan kenan. Sai kuma yadda za ka mai da time frame naka a ƙarƙashin chart ɗin, da kuma chart ɗin yadda za ka sauya shi. Wannan kenan a nan. To yanzu bari mu ƙara komawa wajenmu na farko kenan. To yanzu insha Allah mun fahimci wannan ga shi the same dai abin da ya nuna mana. Abin da ya nuna mana na can kenan. To yanzu muna son ƙarin wani bayani a kan su dai wannan mutanen, ko na ce wallet ɗin nan da kuma token nasu daga na ɗaya zuwa na ƙarshe ɗin nan. To in muna son ƙarin bayani sai mu je nan na biyun nan kenan, summary. Za mu shige shi. Bayan mun shiga summary, shi kuma ya yi summarizing ne, zai nuna mana token. A ƙarƙashin token zai nuna mana sunan token. Ga shi nan ya nuna mana wasu ababe idan muna so. Shi kenan in ba ma so. Ga shi nan zai nuna mana tsakanin sell ne ko wannan zai ga wani lambobi kuma da yake jerowa bayan shi kenan. Wannan kenan. Sai nan. Ga shi ya nuna mana plus ko minus. Plus yana ciki yanzu. Minus ya riga ya fita, baya cikin lissafi. Ma'ana ya siyar kenan, ko ya siyar da wani adadi ko kuma ya siyar da duka kenan. A nan ne za mu fahimta dukan ya siyar ko kuma a gaba kenan. Nan kuma
average na market cap ga su nan, za mu ga duka ga average nasu. To nan kuma wane abu ne ya saura masa, ko ya ɗan siyar wani kaso daga ciki ko kuma bai siyar ba. Idan ya siyar za mu ga ya nuna mana a nan. A nan, nan idan ya nuna mana plus, kuma nan ya nuna mana wani adadi a nan, to yana nufin ya sai da wani adadi ga adadin da ya rage masa. Nan idan ya nuna mana plus, nan ya nuna mana zero, yana nufin bai sai da ko kaɗan ba. Nan idan ya nuna mana minus, nan ya zo ya nuna mana zero zero, yana nufin ya sai da duka ba abin da ya rage masa. To wannan a taƙaice kenan abin da gwargwadon abin da ni ma na fahimta. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin sake mana shi link a ƙasan description na shi wannan, wanda ya ga zai iya don gudun kada ka shiga na scam link nasu. Insha Allah sai ka bi link ɗin ka je browser ka yi connecting da komai insha Allah. Kuma abu na gaba ko na ƙarshe ma zan ce insha Allah, in ka shiga ne, kana shiga in yau ka fara shiga, ka zo ka danna wajen nan. In ka danna wajen nan zai baka ka yi, ko kuma in ma baka gani ba, in ka shiga wajen misali ko da a kuskure ka yi, in ka shiga wajen tracker ɗin, to sai ka zo wajen nan. Idan ka shiga wajen nan, ko kuma kana shiga ma ko in ka shiga, in ka tuna wajen tracker ɗin nan zai nuna maka nan import ɗin nan. Zai nuna ma import wallet. A wancan lokacin zai nuna ma import wallet kenan. To idan ya nuna ma import wallet ko track wallet, to za ka danna wajen import ɗin ne, shi kenan automatically zai yi. Nan kuma za ka iya ka yi yanzu haka, za ka iya ka ƙara importing ko kuma ka zo nan. Yanzu haka in kana bi za ka iya ka zo nan ka danna wajen plus ɗin. Amfaninsa shine zai importing automatically, zai maka importing wanda currently su ne top 100 callers ko na ce calls wannan kenan. Amma nan akwai wani ilimi a ƙarƙashi ya sa ban ƙara magana a kansa ba, nan da ya ce mana Axiom ko wannan ko wannan. Wannan shi ma wani abu daban ne wanda wallet ɗin ake so a sama wannan bidiyon sa insha Allah shi ma yana kan gaba insha Allah. Abu dai da muke buƙata shine a yi subscription na shi channel namu, a yi kuma sharing wa 'yan uwa don duka amfana insha Allah, da kuma fatan alkhairi. Muma muna muku fatan alkhairi. Wannan shi ne insha Allah. Assalamu alaikum.